Dan daraja saboda manzan Allah a dudduba ko da kananan saboda manzan Allah. Dan daraja saboda manzan Allah a taimaka a yi sadaka. A taimaka dan daraja saboda taimaka dan daraja taimaka dan daraja taimaka dan daraja taimaka dan daraja. Baba za ba samu kuɗi da su wallahi tallahi. Ai mana. Kai ku zo nan da uwar kai. Kai zo nan Ilu dakata. Lalata suna magana cewa ka shi kuɗi ne, bayan kuma sadakar nan ni na miƙo min kake yi. Yaya aka ne aka yi wa a ragaya? Baba ni da ba dutse ba mun tayi ba sallama ta kace me yasa ni mun aka dan samu ne in baka. Ilu. Ne kake faɗa wannan magana Ilu. Sai Allah ta